Shin kun san wane ya fi kuɗi tsakanin jaruman nan guda biyu? Ali Nuhu da kuma Adam A Zango? Cikakken batun muke tare da shi a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV, da kuma babban dalilin da yasa waɗannan jarumai guda biyu ba sa jituwa da junansu. Tabbas waɗannan jarumai akwai wani abu da ke faruwa tsakanin su, yayin da shi ma wannan cikakken batun muke tare da shi a cikin wannan channel namu mai albarka. To amma mai sauraro don Allah, idan wannan shine zuwanka na farko kan wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alama kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kowa san cewa waɗannan jarumai guda biyu na masana'antar Kannywood, Ali Nuhu da kuma Adam A Zango, sun kasance sanannu ne a wannan masana'anta ta Kannywood, yayin da waɗannan jarumai kowanne yana da kuɗi, kowanne yana da gidaje, kowanne yana da dukiyoyi, to amma dole ɗaya zai fi ɗaya kuɗi daga cikinsu. Kuma a wancan bangaren kuma wannan jarumi Ali Nuhu ana masa kallon cewa yana da girman kai, tabbas yana da girman kai, amma cikakken batun muke tare shi a cikin wannan channel nan mai albarka. To amma ga cikakken batun dan Allah bari mu dinga mu dawo yanzu nan mun gode. Hausawa Kano TV, tashar al'umma. Domin samun zafafan labarai kuma da sai ka danna subscribe, kana ka danna alamar kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun dora. To mai sauraro ga cikakken batun yana zuwa, mun gode. Barkanmu da dawowa, barkanmu da mu da kuma sake saduwa a cikin rana ta mai albarka. Labarai da mudumin su kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan channel naku mai albarka ya leko zafafan batutuwa ne guda biyu akan nan jaruman masana'antar Kannywood guda biyu, Ali Nuhu da kuma Adam A Zango. Na ɗaya, babban dalilin da yasa jaruman nan guda biyu ba sa jituwa juna. Na biyu kuma, wane ne fi kuɗi a cikin waɗannan jarumai guda biyu na masana'antar ta Kannywood? To mai saurare, a duka dai muna tare cikakken wannan batu a wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. To amma mai sauraro, kar ka manta danna subscribe, kana ka danna alamar kararrawa ga cikakken batun yana zuwa, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kowa da ya san cewa waɗannan jarumai sanannu ne a duniya, a kuma duniyar Kannywood, domin kowanne daga cikin waɗannan jarumai ya yi fice, yayin da kowanne ya tara kuɗi, ya tara fans, ya tara masoya da yawa yadda baka tunani. To amma a cikinsu dole za a sami wanda ya fi wani kuɗi tsakanin jaruman nan guda biyu. Kowanne zamu ga yana hawa mota mai tsada, yana sa kayan masu tsada, yana zuwa ƙasashe daban-daban na ƙetare don zuwa hutu. To amma dole a cikinsu za a samu wanda ya fi wani kuɗi tsakanin jaruman nan guda biyu, Ali Nuhu da kuma Adam A Zango. To mai sauraro, a duka dai wato jarumi Ali Nuhu ya fi Adam A Zango kuɗi. Yanzu za mu gangara kuma wato gabatun babban dalilin da ya haɗa su har yasa ba sa jituwar juna. To dan adam dai ajizi ne mai sauraro, kowa ya san wannan. Dan adam, Hausawa sukan ce dan adam tara yake bai cika goma ba. Akwai lokaci da dama da zaka ga mutane abokai ne ma, wani ƙarya da ƙani ne, amma zaka suna sabawa da junansu. Wata ranka gansu a tare, wata ranka gansu a rabe. To wannan ya sha bamban da irin wanda muke gani. Wannan abin ka tsaya ka saurari cikakken batun nan mai sauraro. Cikakken batun zai tabbatar maka da cewa wane ne mai laifi a tsakanin waɗannan jarumai guda biyu. Duk da cewa ana ganin Ali Nuhu yana da girman kai, jarumi Ali Nuhu yana da girman kai, yayin da wasu mutanen ma suke cewa bayan girman kai yana da ɗagawa, yana nuna cewa shi wani ne, kuma yana son a dinga respecting ɗin shi saboda tsabar girman kansa. Shi kuma Adam A Zango zaka gani kwanan nan ma da suka dan samu matsala da shi da matarsa, za ga mutane suna ta ba shi shaida ta arziki. To amma me, duk ma ba wannan ba, babban dalilin da ya sa waɗannan jarumai ba sa jituwa da juna. Kun san a da suna tare, lokacin suna aiki a tare, da inda za su je suna a tare, kasuwa a tare, unguwa a tare, gurin aiki a tare, wajen fita location wajen ɗaukar shooting nan ma suna a tare. To a irin wannan abin, a nan wato jarumin Ali Nuhu kun san yana son a dinga respecting ɗin shi, to shi kuma jarumi wato Adam A Zango ya yi iyayensa don ganin cewa ya ba shi girmansa. To amma me, wannan jarumi duk da haka yake ganin abin da Adam A Zango yake masa baya masa yadda yake so, a yadda shi yake gani. Kuma a zahirin gaske duk abin da Adam A Zango ya masa, yayin da shi wannan jarumi dama mutane sun ce yana da girman kai, da shi kuma Adam A Zango ya ga hakan ba zai iya juriya ba.
kawai shi ne yasa suka rabu. Da har ake tunanin cewa ma Adam Mai Zango ya fita da Kannywood, sai fito ya yi magana akan cewa har yanzu shi yana cikin Kannywood. To mai sauraro, a duka anan muka kawo ƙarshen labarin. Kar ku manta dai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alama ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.